ofishin ciya mana lokacin gama ya ƙi ganin ka ka ce ai dama tsinan ne gobe ka wuce ofishin yatse ya ƙi ganin ka ka ce dama kiyama in za ka tsaya za a samu kan banzan ka wuce ofishin kwamishina ya ƙi ganin ka ka ce a lahira wannan ba zai ga annabi ba to kai wannan an gani a ran tashin alkiyama baka taimaki tsohuwa ba baka taimaki tsoho ba an baka ka san garce wai kuma kai ne mai alfaharin yau shekara 61 Najeriya da ta je shekara 61 kai na kaje kai musifa 69 kai shiga ba 61 ba idan ba mai ƙaunar ka ba mai kishin ka kai dambe ba za ka yi kishin kanka ba duk wanda ka ga ya zo mutuwa yana kuka yana da dama kar ku tambayi kowa wanda bai yi amfani da lokacinsa ba ne hatta iza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون Allah madaukakin sarki ya ce har lokacin da mutuwa ta zo za ta ɗauki ɗaya daga cikin su an tsaye ana ta shirme a duniya ana wasa da lokaci ana ɓata lokaci ba a san inda aka fito ba ba a san inda za a je ba ana ta wasan kura da kai daga wancan tsohon mai gidan zuwa sabon mai gida a nan ka tabbatar da rayuwarka kai baka tsira wa kanka komai ba baka yi abin da zai amfane ka a duniya ba baka yi amfanin abin da zai amfane ka a lahira ba ana nan ana shirme ana nan ana shiririta ana nan ana hauma ana sakarci yanzu kuma ga mala'ikan mutuwa ya zo ga mutuwa ta zo za ta dauke ka Allah sarki ga dan jumai akan gado a kwance gayu abokai ba ko daya ina baba baya nan ina bob siriri baya nan ina jakaju baya nan ga ina an bashi a kwance ala a wannan lokaci zaka je na cewa rabbi ya ubangiji irji'uni kumai da ni ya ubangiji ku dawo da ni duniya me yasa yace ya ubangiji kuma yace ku dawo da ni wai ranar ya san girman Allah ne shi yasa yake magana da Allah da jami wasu malamai suka ce da yace irji'uni ku dawo da ni da ya kira sunan Allah da ya duba ya ga mala'ikun ɗaukar rai sai ya koma yana magana da su yana irji'uni ku dawo da ni zuwa duniya wasu malamai suka ce a yayi takariri ne shi yasa aka kira kalmar da jami yayi ta cewa rabbir ji'ini ya Allah ka dawo da ni ka dawo da ni da ya ta maimaita sai aka kawo sigar da jami aka ce rabbir ji'un me ya jawo masa nadama me yasa yake cewa a mai da shi duniya ya ce ya Allah la'alli a'malu salihan fi ma taraktu ya Allah a dawo da ni duniya ya Allah a dawo da ni duniya ko zan yi aikin kwarai ba irin wanda ne a baya ba sakacin da ne a baya Allah in gyara shi kala Allah sai ya ce za a ce da shi a wannan lokaci kalla aha maganar dawa duniya babu shi Allah ya ce wa min wara'ihim shi da ke wannan magana innaha kalimatun huwa qa'iluha Allah ya ce wannan kalma ce kawai da yake faɗa da baki shi Allah ba zai saurare shi ba wa min wara'ihim barzakun ila yawmi yub'athun nan gaba inda ya tinkara rayuwar barzakhu ce inji Allah madaukin zuri kamar ranar tashin alkiyama kalmar wara dama Qur'ani mai girma tana daukar ma'ana biyu tana daukar ma'anan baya tana daukar ma'anan gaba wannan yana daga cikin wuraren da ke daukar ma'anan gaba kamar yadda malamai masana a tafsirin mawdu'i suke magana akan shi kenan duk wanda kaga yana da dama a duniya zai mutu yana adawa da shi to abin da ya faru bai yi aiki da lokacinsa ba ne wanda ya aiki da lokacinsa shi bai da damuwa bai da matsala saboda ya san yayi amfani da lokacinsa kai ku saurara ku ji ko ranar tashin alƙiyama duk wanda kaga an tinkaru ta jahannam da shi ana babbaka shi kada ka tambayi kowa yayi wasa da lokacinsa bai yi aiki da lokacinsa ba ne ana lamba wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من
تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. الله يتي والذين كفروا كافرين جوبين جدي لهم نار جهنم وتر جهنم تاسو إن جاء الله لا يقضى عليهم فيموتوا إذا أدنا سواجك وتر جهنم أدا ببكاسو الله يتي بزاهم كنت أمس متوى ببلي أكرم لا يوسو سهوتا كابلاي با متوى أشياء متوى سوكيتي إذا أكا قصة إن جهنم سيئبوني إنما يموتوا با متوى وانا لوكتي ita ma baiwar Allah ce Allah ya gama da ita ba mutuwa sai bala'i Allah ya ce wala yukaffafu anhum min azabiha kuma babu sassauci ba sauki ba a sauka musu azaba karuwa ma take yi ta jiya ta fi ta shekaran jiya ta yau ta fi ta jiya ta gobe ta fi ta yau ta jibi ta fi ta gobe ta gata ta fi ta jibi ta cinta ta fi ta gada ta masoro ta fi ta cinta ta kimbo ta fi ta masoro ta tazargade bala'i kan bala'i ba sa sauci ji Allah madaukakin Allah ya ce kazalika najzi kullu kafur wannan shine sakamakon da muke sakawa duk wanda ya fito cewa ni'imar Allah a duniya ya kafirce sakamakon sa kenan ji Allah Allah ya ce idan an danna su a wutar jahannama wa hum yastarikuna fiha za su rinka ihu suna kururuwa in wuta bala'i yayi bala'i suna ihu suna kururuwa wa hum yastarikuna fiha me suke cewa suke rabbana ya ubangiji akhrijna ya Allah a fidda mu daga cikin wannan wuta za mu gyara an amai da mu duniya za mu yi aiki na kwarai ba irin wanda muka yi a baya ba sai Allah ya tambaye su ya ce awalam nu amirkum da kuke cewa dawo da ku duniya can baya ba bara da ku a duniyar ba ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wannan malamai su yi fasara guda biyu fasara ta farko wanda ya wa'astu tun a wancan lokacin fasara ta biyu inda za ku wa'astu da kun wa'astu domin duk wanda zai wa'astu lokacin da muka rayar din ya kai wa'astu awalam nu amirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir mai gargadi bai zo muku ba in ji Allah wane ne mai gargadi malamai suka ce annabawa ba mu turo annabawa ba wane ne mai gargadi malamai suka ce masu wazi ba a turo muku masu wazi ba ya ku mutanen Kano masu wazi su yi wazi ko ba su yi wazi ba ya ku mutanen Tudun Murtala masu wazi su yi wazi ko ba su yi wazi ba ai yi wazi ko ba yi wazi ba izala ta isar da sakon ko ba ta isar ba maluma su isar da sakon ko ba ta isar ba wanda ya shaida ya isar da sakon ya ce Allahu akbar Allahumma shahid ya Allah ka shaida an isar da sakon ma ya tazakkar fihi man tazakkar wasu malamai suka ce mautul qara'il shine mutuwar abokai aboki da kuka rayu tare kuka zauna tare kuka yi makaranta tare kuka ci tare kuka sha tare kuka tafi tare kuka dawo tare kuka shiga tare kuka fita tare kuka kwanta tare kuka zauna tare kuka yau a wayi gari mala'ikan mutuwa ya dauke shi a danna shi cikin kabari wannan wa'azi ne ko ba wa'azi bane ina ma a ce matasa kuna daukar wannan wa'azi wallahi wannan wa yana gaya mana abokinsu ne ya mutu an je makabarta ana kokarin abin da gawar shi kuma ɗayan sai duba agogo yake sai dan ya ce wai saurin mai kake ta duba agogo ya ce wallahi na ganawa a gaba wannan process din ne katon wasan nan da za a yi tsakanin Chelsea da Barcelona za a yi shi karfe 2:30 yanzu na ga lokaci yana tafiya wai a makabarta ma shi damuwarsa ba gama binne abokinsu bai je kalli wasan Chelsea da Barcelona da Allah wannan gargaɗin da aka masa ya fahimce shi sakon da aka isar masa ya ishe shi wai da ake cewa ana mutuwa da gaske da ko ba da gaske ba wai yarinta tana hana mutuwa matsayi da mukami yana hana mutuwa zunzurutun ilimi na hana mutuwa jahilci yana hana mutuwa idan ka mutu ina za a danna ka akwai bambanci tsakanin kabarin gwamna da na mai gadi akwai bambanci tsakanin kabarin sarki da dogari akwai bambanci tsakanin kabarin malami da ɗalibi akwai bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka ɗan uwa zan sake janka kar ka ce na firgita ka zan yi ma zancen gidanka wanda ka mutu za a kai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kwanciyar kabari tunota ba katifa za ka yi ta ba fulo haka za ka kwanta
ce ba na wai ba. Babu sanyi babu iska, babu AC babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Akwai wanda ba zai mutu a kai shi kabari ba? Akwai wanda ba za a dauke shi ba? Wannan gargadi ne ko ba gargadi ba ne? Wasu malamai suka ce wa ja'akumun nadhir shine furfura, da furfura ta fito maka an gama. Waqo shayabi shayab wa daru bin nasi qulab inda da yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. Da kaga furfura ta fito maka to mutuwa ce ta shafa maka blue band, sora a dora a plate akai tanin table. Wannan bai shaka wazi ba. Wasu malamai suka ce waja'akumun nadhir shine ka kai shekara 60 zuwa sama a duniya. Daga sanda ka kai shekara 60 a duniya baka bi Allah ba, ba sauran uzuri a kanka, dukan tsiya zaka ci a ranar tashin alƙiyama. Me yasa waɗannan mutane suke ihu suna cewa a dawo da su duniya? Dalilin da yasa suke so a dawo da su duniya saboda ba su yi amfani da lokacinsu ba. Sun rayu ba su yi amfani da lokacinsu ba, sun tozarta lokaci, sun wulakanta lokaci. Wannan ne dalilin da yasa suka shiga bala'i a ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, ku sani da cewa da Allah madaukin sarki ya ce lokacin zai kare, za a mutu, da gaske ne. 'Yan siyasa ina su Sardauna, sa Ahmadu Bello, ina su Tafawa Balewa, ina su dattawan da yau ake tunawa da su, ana alfahari da su, yau ina suke, wani aiki suka yi muke yabawa yanzu mu dan me yasa ba a yi abin da waɗancan magabata suka yi?